indan gwalale da kirje kafin sha biyu rubuta su in sun zo ne garin to karfin Allah zai halaka su mun ji shirin to suke yi bai dan za a yi zaben jibi muna nan to muna nan za mu kasa har mu tsare sai an Cofa wakar Martani zazzafa zuwa ga Dauda kahutu rarara wadda Naziru sakin waka ya wallafa ta a daren jiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuma sauran barkamu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Wanda zai kyauta wannan bakon kasancewa ka bi mu cikin bidiyo na haƙar shi domin ka jin da labarin ya dosa. Tofa Naziru cikin waka a daren jiya da ya saki sabuwar waƙarsa mai suna kafin 12. Hakan dai bai ambaci suna ba amma dai duk wanda ya faɗi duba da waƙar Dauda kahutu rarara wanda ya saki a wancan satin zai ga tana alaka da wannan waƙar duba da yake musu cewa a da su musu kace-kacewa duk wata 'yar takara da ta fito ko ɗan takara da ya fito wato kalubalantar jam'iyyar APC. To dai kowa ya san da duk cikin waka da kuma na rarara ba sa mana jituwa ba a ga maciji wadda ko a gaske da dai ana cewa a fim ne amma kuma har a gaske ba jituwa suke ba. Hakan ya tabbatar mana cewa wannan na cikin waka da ya mai da martanin ne zuwa ga mana fitaccen mawaki mana Dauda kahutu rarara. Wato kowa ba idan ba kuma ta ba duba da waƙoƙin Dauda kahutu rarara idan ya yi su yana suka amma ba kowa da ke gane cewa ga da wanda ake ba. To hakikanin inda ka ji Dauda kahutu rarara ya dan yi sukar sa to tabbas yana mika alakar ta ga mana da cikin waka. Duk da dai shi ya iya suka ta mana badda kama ya iya suka ta ban mamaki wadda zai maka suka kuma ba ka taba gane cewa kai aka yi wa ba inda ba ka mai da hankali akan mana sabgan ba. Wannan batu na mana Dauda kahutu wannan Naziru cikin waka da yake magana kafin 12 mun rubuta su tabbas kuwa na ganin cewa ai yana magana ne akan mana shugaban kasa ko kuma gwamnan jihar Kano duba da a yanzu sun barranta tsakanin mana Naziru cikin waka da gwamnan jihar Kano ya bi injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Wannan ya tabbatar mana cewa tabbas akwai bakar siyasa da za a fafata a wannan shekara 2027 mai gabatowa duba da a yanzu dama ko a baya wasu na tunanin cewa ai a wannan karan da Dauda kahutu rarara da Naziru cikin waka sun haɗe to tabbas duk wanda ya gaya maka haka ya gama ne kawai domin ba sa tare a halin yanzu duba da ba ma a ga maciji yadda irin wannan mata wannan baya so ya tunkare ta. Misalo kada ku da ku da su mutu ku da ku ta amma su ga ina ku wannan shagon domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Hakan dai ya nuna cewa wasu kuma suna ganin cewa ai babu ta yadda za a yi dole Dauda kahutu rarara ya mana ya ƙi Naziru cikin waka duba da Naziru cikin waka a lokacin da yake tashansa Dauda kahutu rarara ya tunkaro kansa mana ya badda wata tawarwa da take haskawa musamman a jam'iyyar siyasar jihar Kano. Da ba mawakin da yake tarandin a arewacin Najeriya awaki da harkar Hausa da kafiya da fitar da kalamai sallah fatin Naziru cikin waka to da zo da kahutu kuma ya rikita komai hatta gwamnatin ma da shi take tafiya. Wasu na ganin a'a ai Naziru cikin waka ya wallafa kuma ya mika komai ga Allah duba da yanayin yadda Naziru cikin waka da aka bama Dauda kahutu rarara dattan mawaka a kwanakin baya shine wanda ya ruwa izaki wanda ake cewa ya sallama kuma ya bi amma dai a tabbatar da cewa sarkin waka datta ba yana nufin ka juya kowa a arewa to mai sa ya ka ta wannan waka ta